Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kun san cewa 'yan ɗariku suna ta munanan tanadi na raba malam Lawan da rayuwarsa? Ku saurara dai ku ji. Wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska arne. Wallahi ku Ya ku 'yan ɗarika 'yan ta'adda mun ji saƙon ku to ga namu. Sakwato wallahi ba a zuwa iskanci a gaba lafiya. In da kana sakwato wallahi ba ka ja maganganun ka ba, wallahi ba kai ka ga hukuma. Wallahi sai inda ƙarfi mai ƙare. Sai inda ƙarfi mai ƙare wallahi. Wannan saƙo ne ya zo ya ja maganganu ne in bai jaye ba. In dai yana cikin garin Sokoto bi iznillahi sai mun sa an kama shi. Bi iznillahi. Wannan wani takaitaccen saƙo ne zai iza zuwa ga wani dodon alkwato. Wani dodon alkwato ya shigo da jihar Sokoto tare da waɗansu abokai ne. To amma abin bakin ciki da an ban mamaki sai maganganu na ta'addanci, maganganu na sokanci, maganganu na dolanci, maganganu na tumasanci game da a Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Turayon hafizahullahu ta'ala. Har yana magana yana jawo attention din mutane na cewa a kashe malam Lawal Turayon. Bara ku ji abin da ya faɗa. Wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen sinan nan na Kano ne wannan abin. Ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai. Sun ɓace haɗin kansu Malam Munir, sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su dama mai da ɗan wani naka ne. Ya zo wurin taron mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane so gane shi suna bi suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Yanzu don Allah inda malam Lawal Turayon ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yiwuwa musulmai cikakkun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ga malam Lawal Turayon har su yi gurin, har su yi fatar, har su ji sha'awar su kusanto malam Lawal Turayon, har a samu waɗanda suka ɗauki hoto da malam Lawal Turayon inda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rutse da Allah ba zai samu wannan kima ba, wallahi ba zai samu wannan daraja ba. Amma kasancewar malam Lawal Turayon bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi su'ul adadi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi yasa masoya manzon Allah da suka hagu malam Lawal Turayon suka yi tururuwa suka zo waje ne don a gaisa a yi zumunci, hasali ko suka ɗauki hotuna da shi malam Lawal Turayon. Wannan ya nuna cewa malam Lawal Turayon cikakken masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Bari ku ji gaba. Tsinan ne la'anan ne makiyin Annabi Muhammad. Malam Lawal Turayon an tsinanne ba, kai ne an tsinanne, kai ne tsinanne, dan tsinanna, jikan tsinanna, kama kullun tsinanne, kai an tsinanne ba malam Lawal Turayon ba. Akwai tsinanne wanda ya kai ka, kada an maki manzon Allah, kada an tantiri maki manzon Allah, ka laɓa kamar ta shage karuwa, ka kalla waɓin malam Lawal Turayon gebe an gare shi, kuma gebe sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin alamar cewa wani masoyi manzon Allah ne shine aiki da abin da manzon Allah ya koyar. Manzon Allah ya koyar da a bar geme a cika geme, ya ce ku aske gashin baki ku cika gemi saboda ku saba ma Yahudawa. Yahudawa suke aske geme su bar gashin baki, kai kayi kamata da bai hude, kai kayi kamata da bai hude, da kana haɓaka kamar ta shegen karuwa dan neman koyi a dodon alkwato. Wallahi tallahi sai da kaɗan ya rage ban yi kwalla ba, saboda tausayin waɗannan mutanen. Wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska har ne. Wallahi ba da Lawal bane iska, kai ne ɗan iska, kai an tatance ɗan iska, kai an maki manzo Allah ɗan iska na bugu da jarida, kai ɗan iska ɗan guguwa. Wai kuma yanzu shi kake rabawa kana sarki da shi kana ɗaukar hoto da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi. Irin lalata imanin mutane aka yi. Kun ji ya kira wai a kashe malam Lawal Turayon. To muna jan hankali ga gwamnati, muna jan hankali da jami'an tsaro. Kun ji wannan dodon alkato maganar da yi na tuzar al'umma wai a kashe malam Lawal Turayon. Malam Lawal Turayon za a ce a kashe shi? Nuna na malam Lawal Turayon yayi wanda ya kamata a kashe shi. Nuna na yayi ku faɗa mana abin da malam Lawal Turayon yayi wanda za a kashe shi. An wannan dodon alkato ya fito ya ce wai wallahi a kashe shi. A kashe malam Lawal Turayon. To ku ji wallahi hukuma. Wallahi mu ahlus sunna wal jama'a ba ƙauyawa bane. Wallahi cikakkun waɗanda aka tsari ne, cikakkun wayayyu muke wallahi. Muna gudanar da rayuwarmu ne alal kitabi wa sunna, wallahi akan haka muke gudanar da rayuwarmu. Don haka Allah ya ba mu ka'ida, faman itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wallahi duk wanda ya muku ganganci, me ganganci, wallahi irin yadda muku ganganci, kwatan irin yadda muku ganganci. Babu yadda za a yi wani mai yamin baki, wani aka
ya kira ga gama garin mutane su ce wai a kashe malam Lawan Triumph, kuma hakan ya faru kuma mu jara kin mu shiru ba mu ɗauki mataki akan waɗanda suka aibata waɗanda suka wani wannan karan aiki ba. Wallahi duk wanda taɓa mallamin mu wallahi sai mun taɓa shi ko ɗan wane ne. Amma hukuma ku jiya, jami'an DSS ku jiya, jami'an an sanda ku jiya, wannan ba abin bari bane, ya kamata a gayyato shi ya bayani wallahi ko ya ja maganganu ne. Wallahi an kai bala'i wallahi wannan shine ummul khaba'is, shi ya bude kofar ayi bala'i. Dan wallahi waɗannan maganganu na tunzura awamu ne, na tunzura al'umma ne, na iskanci ne da fitsara da yan shege. Bara ku ci gaba ku ja. To kun ga yace ku kashe shi, to har ma yaron da nake ganin cewa bai da kan gado shi ma ya fahimta da sanin cewa wannan maganar da Gwadon Akoto ya yi ya kansa. Shi karan kai ne ashe na ba na ci muku yawa da hankali, shi karan kai ne ga kokarin a shi ma tarfa ya nuna mai wannan magana kuskure ce. To kun ga kenan su ma sun tabbatar da cewa kuskure ce. To muna kira gare ku wallahi ya gaggauta mutuwa ya apology, wallahi ya jaya magana ce, ya taraju'i akan maganar nan da ya yi, ya jaya magana ce. In wannan jaye ba kai ya manta yana Sokoto ba, wallahi yana Sokoto, wallahi yana Sokoto, ya gyara kalamu ne. In bai gyara kalamu ne ba to billahi la ilaha illa huwa muna kai shi ga hukuma, wallahi muna kai shi da hukuma. In bai gyara kalamu ne ba, in bai gyara kalamu ne ba, wallahi in dai muddin yana cikin garin Sokoto na rantsa da girman Allah sai mun kama shi, sai mun kai shi ga hukuma. In dai yana cikin garin Sokoto, Sokoto wallahi ba a zuwa iskanci a gama lahiya. In dai kana Sokoto wallahi ba ka ja maganganunka ba, wallahi muna kai ga hukuma. Wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wallahi wannan sako ne ku jiya da kai, ku jiya wannan sako ne ya zo ya ja maganganu ne. In bai jaye ba, in dai yana cikin garin Sokoto bi iznillahi sai mun sa an kama shi bi iznillahi. Amma in kuna gani ba mu iyawa to shege ka fasa ya tsaya cikin Sokoto ya gani, ya tsaya cikin Sokoto ya gani in ba mu sa a kama shi ba. An ci ba Sokoto halin irin sauran garuruwa ce, Sokoto ba garin sakarci bane. Da ka iskanci wallahi muna ɗaukar mataki akan ka, ɗaukar mataki na hukuma, ɗaukar mataki na hukuma shi za mu yi wallahi. Wanda addini ya bada dama, wanda sunna ta bada dama, ba za mu ɗauki mataki na illegal ba, sai mu ɗauki mataki na legally. Wannan shi asakon. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine sakon ɗaya daga cikin matasan sunna, Sheikh Sanusi Asadu Sunna Amore Sokoto. Ya aika sako domin hukuma ta faɗaka, domin a ɗau mataki akan wannan yaro wanda Profeso Makari ya turo shi yake taɓaɓato, domin babban almajirin Profeso kame ne, Profeson wato a Makari na Abuja. Don haka Ahlus Sunna ku ɗauki wannan bidiyo ku kiyaye, ku ajiye. Akwai waɗansu bidiyoyin ma za mu sanya muku a nan gaba wanda waɗannan 'yan ɗariku suke cewa sai sun ga bayan Malam Lawan. Idan da an mana a Albani da Malam Jafar ba mu san waye ba, to wannan karan idan kuka yi muka san ku ne, abun ba zai yi kyau ba. Gara hukuma ta ɗau mataki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.